A yau cikin wannan shin namu za mu kawo muku wani abun mamaki wanda na san za ka yi mamaki in ka gane shi, mai wa'ansu kuma za su ga kama bai da amfani. Harta ilimi kowane koya yake yana da amfani. Idan ba kai ba abu mai sama shi, cliquez sur abonner, puis sur cloche, ainsi sur like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau zan gwada mana yadda za ka wa kanka da kanka message a WhatsApp. Yadda za ka wa kanka da kanka message a WhatsApp, ko yadda za ka tura wani lambarka ta WhatsApp wanda zai shiga ba dole ba ya register automatic, kaman daga ya danna za ta kai shi wajen WhatsApp ɗinka. Ko yadda za ka yi create wani brilliant ko in ce wani magazin haka wanda duk wa'ansu bayananka na sirrin wanda in kaga wani abu a wani an turo cikin wani group dan kalle ɓace ma, sai ka yi kofiyon shi ka kawo nan ka ajiye shi cikin nimiranka inda ka buɗe WhatsApp ɗinka. Ba ta ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyo wannan ku ga yadda abin zai kasance. Da fari za ka zo example ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ka nemi wani nimiran abokinka haka, wani account ɗin abokinka, ko ka zo ka shiga cikin message. Bari in shiga cikin WhatsApp ina haka ku gani. Example, mun shiga cikin WhatsApp haka, kuna gani na haka, ko ka zo ka shiga cikin wani group. In dai wata lambar ka ce kake so ka ba wa ansu yan group ta WhatsApp, ko ka ba da lambar ka a turo ma wani abu, sai ka shiga cikin group ɗin. Example, kamar yanzu wannan group ɗin nan sai na shiga cikin shi haka. To ya zan yi yanzu? Ɗin nimero na ne nake so in rabawa group wannan, mutum daga ya shiga zai kai shi wajen WhatsApp ina, kawai sai in zo in danna wajen clavier haka. Daga ya bada haka sai in zo rubuta HTTPS, sai in zo in yi depon wannan haka, sai in yi debar, sai in zo in yi WA, in yi point, in zo in yi MA, in danna bar, sai in zo in sa nimero na amma tare da code in ita kenan please December 7 98 22 93 59. Yanzu gashi na sa lamba ta. Yanzu sai in zo in yi ambuwaye. Za ka ga ta baka haka wannan blue glacial na rubutu. In ba ta baka ba haka to tabbata ka yi error. Yanzu wannan daga na danna shi, kun ga dai nimero na ne na WhatsApp, daga na danna shi automatically cikin WhatsApp ina zai kai ni cikin WhatsApp. Kama cikin WhatsApp ina kuma za ka kalla WhatsApp wannan nimero na shi cikin WhatsApp. To haka za ka yi, bari ku gani mu gwada mu gani. Ni daga na danna shi haka, to yanzu babu connection, ban bude ba connection, amma bari ku gani ni nimero na da na yi shi gashi nan, kuna gani gashi nan, kuna ganin shi 98 22 93 59. wannan nimero na daga na shiga ciki, kuna gani abubuwan da nake stoke a ciki. Kama in an turo wani abu cikin group, sai in da na kira wannan sai in zo in tura shi nan, ko yana so in yi wani dogon message wanda ban na so in yi error a ciki, sai in zo in rubuta shi a nan. In na rubuta shi a nan a fure, sai in yi diba shi, in yi verify shi, in ya zama daidai correct, sai in yi kofiyan shi in tura shi inda nake so in tura ba tare da error ba. Ko cikin kamar da na gaya muku ne, in wani zaka tura wani lambar shi, ko zaka ɗau lambar wani ta WhatsApp don ka tura mishi wani abu, to ba ka so ka yi adalcanta
ba ka so kai a registranta kawai sai ka zo cikin wannan account in naka sai ka danna http kamar yadda muka yi wannan da ka danna da ka yi shi kayan amma sai ka danna dan blue rubutun wannan sai ka danna shi haka kamar nan haka sai ka danna shi da ka danna shi kawai zai kai ka cikin WhatsApp din shi sai ka tura mishi abin da kake so. Jama'a karshen bidiyon mu kenan, ku daure ku muna abone kuma ku yi like dan saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku yi partagen shi ga 'yan uwanku. Ilimi shi bai da ƙarami.